daga manzon Allah na kai karshe wannan jika rabu da kishi lallai lallai zai ci uban shi umma ba ganshi ba sai shi ya zama dolan dola so shi wajibi ne shi san shi mai kamshi ya Allah ya rage man ganshi kuri na haduwa in same shi ni lafazin shi rabun ji shi ni bai jan shi shi ni je ji shi duk wani bai je wanda ba na shi wallahi ni ba da kamar shi ba na san haduwa da mai shi kuri na haduwa da mai san shi mai ji shi ji shi a kamar shi duk mai kin manzo mu guje shi kuran shi haduwa da Allah shi lallai Allah ba ya tsaya shi sai bugu sannan ba a ci da shi ya Allah kara mu donar shi in ta ban shi har ban shi ni eh bashir shi ne ji shi ya sarki Allah ka yafe mu dan girman mahmudu mulamu dan darajar mahmudu dan hasken mahmudu mazamu ya mahmudu.